Har yanzu dai muna Najeriyar, inda a watannin baya muka kawo muku rahoto daga jihar Sokoto a game da yadda 'yan bindiga ke karɓe iko a wasu garuruwa, inda har suke naɗa kansu a matsayin sarakuna, tare da kuma shata dokoki da tilasta jama'a biyan haraji. Har yanzu matsalar bata kau ba, ga rahoton da Murtala Faruk Sanyinna ya haɗa mana a watannin baya. Gatawa na ɗaya daga cikin manyan garuruwan ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Birni mai tazarar kilomita 7 daga shalakwatar ƙaramar hukumar a gabashin jihar Sokoto. To sai dai a halin yanzu garin wayam yake ba kowa sanadiyar mamayar 'yan bindigar daji a yankin. Su 'yan bindiga din sun kawo hari a garin, da kuma garin akwai mobile guda 30. To mobile din nan guda 30 da motocinsu guda biyu, su da kansu mobile din suka gudu. So saboda haka tunda mobile 30 ya gudu sun bar gari, to talaka zai tsaya. Gatawa ɗaya ne daga cikin gwamman garuruwa a gabashin jihar Sokoto da mutanensa suka yi ƙaura domin gujewa hare-haren 'yan bindiga. Babu wani kwakwaran operation, babu wani abin da aka zo an kai. Idan yanzu gwamnati take shiri domin ta ɗauki mataki wannan wuri, to mu muna jira mu gani. Amma wani a ce maka akwai wani engagement tsakanin bandits da jami'an tsaro namu na Najeriya, wallahi ba gaskiya ba. Zuwa yanzu kuma 'yan bindigar sun soma karɓe iko a wasu garuruwan, har ma da naɗa kansu a matsayin shugabanni, tare kuma da kafa dokoki da suka ci karo da waɗanda gwamnati ta kafa a yankin. Gangara dan ƙwaro aka da Hassan dan ƙwaro aka sa, kuma in an ce ƙauyuka ba ƙauyuka ba ce, Gangara ainihin gari ne na masarautar hakimi, ka gane. Da haka idan an ka ba mutum riƙon Gangara, duk ƙauyukan da a ƙarƙashin Gangara da gari 20 suna ƙarƙashin wannan bandits wanda ka kula da su. Ko gari guda, that is makwarwa da an ka zo an boka da kilarin ɗin kai ne shi shugaban wannan gari, ai shi ma babban gari na, kuma ko ƙauyuka a tashi to wannan gari wanda a ƙarƙashi ne. Haka kuma 'yan bindigar suna ɗora wa garuruwa haraji domin fansar rayukansu da dukiyoyinsu da kuma amfanin gonarsu. Sannan kuma wannan yanki na Gatawa naira miliyan 37 an ka amsa wanda an ka aza musu haraji wanda sun biya, banda waɗancan garuruwa da na faɗa maka nan gari 85 wanda za su bada miliyan 20, banda su sofa su 'yan bindiga sun amshi naira miliyan 37. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta ce tana da masaniya akan yanayin da ake ciki a yankin. Ba shakka labari ya riske mu, kuma lokacin da labarin nan ya riske mu mun fara bincike a kai don ganin tabbacin wannan labari da ya zo mana, kuma muna nan muna ta ƙoƙari kamar yadda kuka sani, tunda wannan matsala ta rashin tsaro ta fuskanci Sokoto ba mu gajiya ba, kullum aiki muke tukuru akan yadda za mu ga cewa mun shawo kan wannan matsala. Murtala Faruk Sanyinna a Abuja, Najeriya.